Alhaji Kabiru Buhari mazaunin unguwar ta Rijiyar Lemu da ke zaman mijin marigayiyar ya bayyana cewa tun dai a wacce rana mai ɗakin nasa marigayiya tare da ‘yarta Bilkisu suka je asibitin na Waziri Gidado da nufin karɓo maganin rigakafin tarin, kamar da yadda likitoci a asibitin suka shaida musu cewar rigakafi ne na tari. Haka kuma suka je suka karɓo tare kuma da amfani da shi kamar yadda likitocin suka wassafa musu. To amma dai kwana guda da mai ɗakin nasa ta sha maganin, wanda kuma a lokacin ilahirin jikinta ya rikice, wanda ko kafin dai a je wani lokaci ta Allah ta kasance a kanta. Wannan ita ce take zuwa asibiti tana karɓar magani, sai suka ce da ita wannan tarin naki za a ɗauka. Kina da yanwa a gida? Sai ce ina da yanwa. Ba ni lambar wani, ta rubuta lambar wanta Abdullahi, sai ta bashi. Sai ce lalle ku zo karɓi rigakafi. Wannan tarin da wannan yarinya za a iya ɗauka. Suka zo Abdullahi aka faɗa masu kwana ɗaya, ya manta kwana suka sake kiran shi, ta koma na uku suka sita mata. Suka ce to za su zo gidan ma duk gaba ɗaya su ba da rigakafi. To washe gari sai matan suka je wajen mutum 10, wannan mata ta kasa ta tafi. Washe gari ni ma na bi ta, ita ma babu wannan sai ta je ta karɓo. Da nan da ta zo sai ta sha guda 3, tashi 3 za a sha. Washe gari ta je haka suka bata. Washe gari ma ta sha 3 kafin dare ta rikice. Bayan ta sha maganin sai ta rikice. Akwai wani yaro karami suka ci a bashi guda 3, shi ma yana sha kafin yamma ya rikici. Shi haure yake, haƙorin sai ya datse har sai ya zazzago sai ta buge-buge. Yanzu abinci sai ce na mutum 6. Aka je suka a baya yana yin haka? Baya yi, ba abin lafiyar shi lau. To yanzu in ruwa ne ta masa sai ya sha ruwa. Rarin kwanan nan guda 3 saka ba shi wani magani. In ya sha maganin sai ya bacci. Hawa bai yiwu ba. An koma sai su yi masa allura bacci. To hawa bai yiwu ba. Ita wannan baiwa Allah kuma abu da ya rikice mana muka je suka ce sai da mata sikanin. Suka je suka yi sikanin asibitin Gidado, Waziri Gidado. Sai suka ci aka yi mata sikanin, aka je aka kai wa likita ya duba ya gani sai ce to akwai matsala a cikin ki. Aka ce me matsala? Ce ba zai faɗa ba. Idan maganin bature ba zai ba sai mu je min Hausa kai mana bayani. Shikenan ta dawo gida muka zo ciwo yana ci gaba abu ya matsa. Zargi Allah ne kawo mun so ne sila, wannan magani shine sila. Tunda lafiyar mu lokacin kai ba mai. Tunda ni ma na je zan karaba. Allah ya raba mun asiri ban karawa ba. To sai dai Bilkisu da ta tsallake rijiya da baya da kuma terakiyar mahaifiyar ta zuwa asibitin domin karɓo maganin ta bayyana cewa ta ga tashin hankalin da ba za ta iya mantawa da shi ba. Ya ce mata odanta ta kumbura, hantanta ma ta kumbura, zuciya ma ya kumbura, mafitsara ma ya kumbura sakamakon shan magani. Tunda lafiyanta kalau aka je duk lafiyar su lau ma aka je aka karɓi magani. To su ne dai kaddarar dai take akan su Allah ya saukan musu da wannan. Yanzu tana ina? Ta rasu. Gaskiya to magani dai shine sila. Kabiru Sadiq da ke zaman mahaifin jikan marigayiyar, wanda shi ma a halin yanzu dan nasa na kwance rai kwakwai tare da karɓar magani sakamakon ciwon mafitsarar da bayan gwajin likita aka tabbatar da cewa ya samu sakamakon shan wancan magani. Ya bayyana cewa tun da yake bai taɓa ganin mawuyacin hali irin wannan ba. Bayan 'yan mintuna awanni ciwo zai tashi, haka ake ta fama da allurar ta sake shi. Tunda allurar ba wani magani bane, kawai allura ce ta bacci. Na koma asibitin na je na same shi. Bayan na samu shi wani Dr. Muhammad muka yi magana da shi, ya ce dai a yi haƙuri, akwai wani Dr. Kinsley. Misali kamar yaya a yi haƙuri, akwai wani Dr. Kinsley suna daga cikin masu raba shi maganin, za su yi mai magana daga asibitin Murtala zai zo. So bai zo ba, aka ɗauki yaron zuwa asibitin Dawanau. Da aka kai yaron asibitin Dawanau, magungunan shi ma da suka bashi magani ne kawai na bacci. Kaga wannan maganin da aka bashi ba shi da alaka a samu sauki abin da ya faru. To sai dai mun so ji daga bakin hukumomi a asibitin na Waziri Gidado, amma dai sun shaida mana cewa ba su da labarin. Kazalika kuma daga hukumar da ke kula da asibitoci ta jihar Kano nan ma mun so ji daga bakin su a dangane da wannan al'amari ne yadda waɗannan iyalai suka yi zargin cewa maganin rigakafin da aka basu a asibitin na Waziri Gidado shine ya sanadiyar mutuwar mahaifiyar tasu. Nan ma dai haƙar mu ta gaza cimma ruwa. Amma dai mai sauraro za mu ci gaba da bi, idan dai har sun magantu za ku ji mu da nasu martanin.